على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد هربند كنير كوي سابو كوي كنير تكا كنير كبه هم كنزارو إرغا سلي بوبان دي إربا كاغا إرغن فناغا كانت أن محمد صلى الله عليه وسلم ودبند إرغا إزار سلامي كنغو غيرغنا TV subananto bon kan sai gane sunna TV iriyeka ir program modim bon kan sai gane Nurul Islam Nurul Islam Nurul Islam ir programo inna sintin hun kun gati iddar sita canta irga kaga salan haribo bayambo dar sai kai yan bisa alfaga anir fahamandi anir mohayandi da haribo bayan zaga tun tauhido ga kalga kaga to shurutu la ilaha illallah La ilaha illallah a wani shartai inga gati irwan darsi hinzanta kipti. Aino gati borakango ga hayangote Abdulaziz Umar Jallo borakanga tu irse irwan hayangaybo inga gati irwana alfaga biro alfa Mohammed Umar Gana. Wodumbong insha Allah hunkuna iddarsi tachantawo irisi tunkala hayekansi igani nawakidu la ilaha illallah walbindani mani nawakidu l-islam. Haye kan yan dabbanni te a gin wani arsilama tarafiri walbinde la ilaha illallah kanni naci har yan gono kan dinna te la ilaha illallah asinda nafa follonku wodin sai irgaye ir alfagaga kanti alfa Muhammad Umar Gana alfaga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alfaga irgin barkan da lokacin go karra irgo irka iddars ta canta bo alhamdulillah irga sabu koyo ne sai kan huna anno alomar irge kaka irgo na dars ta canta won bare kul kan gogen hangan irga salami ga irga ni sai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh iddar so kan bisa kan sai darsin hinzanta na'am ni ne mo hayan ni gatun la ilaha illallah a wani shartai bo na'am ne shartai mo fillar sai afofo hal iya no na'am to hun kuna irga ba ni mir fahamandi gafun hankan gati na waqidul islam hay kan yanga bor arsilama tara feri na'am nan anga bonor gaba ir masalan hun kuna alfala to innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير الأنام نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. هل بندك نكوي سابو إغسيدا كان كوي سيكي غانا ندشمي كالكويودين كان نتاكا إغسيدا كان كوي سينو كي غانا ندشمي كالكويودين إغسالي بوباندي إغباكاغا إغجن فناغا كانت النبي محمد صلى الله عليه وسلم إغن عاري سجن دا اللسي أما تبتا ديادين غا كان كوي سبحانه وتعالى سوبانكسي dangamat kan ir hangan kai danin alfa abdulaziz ni gabai ir sallallahu ilaha illallah bo to hun kuna nine ni hayango ngati nawaqid la ilaha illallah wal mane nawaqid al islam haikan ga la ilaha illallah fi mantici yango a bon mahagoi da haikan ga fi dangamat kan ir gabai aksala matareira haikulu agwanda haikan ga fi jingar agwanda haikan ga jingar sara ne hau agwanda haikan ga me hau sara agwala agwanda haikan ga agwala sara yadin ga dabo ne la ilaha illallah ni tabbati la ilaha illallah bon to har yan gono kanga la ilaha illallah hasara kaga wajibi aga tilasu har silama kulga kanga ba nga mahallasi hamibai zama la rabu walin mane alfaga ne araftu sharra la li sharri lakin li tawqi wa man lam ya'ruf al khayra min al sharri yakawfi ane aina meri bai manti meri goisi amma ai mai bomba tukafun meri ga bor kan si meri da gomni bai haga koi ka kan meri ra amma mila kan gomni ni ga gutti wadin san bai sai sahabu fo kan shi ga ne Huzaifatul Yamani
anil sai kana nasu ya saluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu asaluhu anil shar makhafatan an yudrikani boy itenga iga an iga annabi ha da gomni iga annabi ha aljanna iga da annabi ha gomni haninga wo nga ga annabi ha meri manti haikul sai aiga hambo da meri to ayi mata na igate wadin sabbai sai aga tilasu aga wajibi aksalama kulu amma bai haikan ga la ilaha illa la fi wadin son bai sai ni kaka ga yanja kan goga furusun nan cai da bid'an cai gamara inga ti woni ni mati bo ga aga ne la ilaha illa la aga jingar aga me hau aga zakka amma haikan ga la ilaha illa la fi mu agogi te dina sai aman hagu amma ne boksi ne aksalama sai chafagi boksi ne jingar ko sai chafagi a jingar ko ai salama no ni sun da fonda ni mana sai chafai amma dana haifo te kan ga ka iga na sai goyo ka goga te chafai tare goyo no wadin son bai sai alfagai ne haikan ga aksalama tare fegi haikan ga aksalama tare hasara kan ti la ilaha illallah zama la ilaha illallah ga tare salama tare aksalama tare ga ti la ilaha illallah wadin sai dine haikan ga la ilaha illallah fegi iga bona aksalama tare dine haikan ga aksalama tare fegi iga bona la ilaha illallah to alfagai ne imantika la afofo no haliwai haliwai afofo no haliwai aga tilasu wone wo manti qur'ana tafsiri no manti bon mane hadisi sahih wala da'if yani macece ka baino a wone wo aksalama kula ga tilasu ne ma bai yuwa yame ame yuwa yame ame zama din mana bai ni koi kan ha ngara yadin no yadin ga aga tilasu ne la ilaha illallah hay kan ga fegi yuwa yadin kula ga tilasu ne ma bai to alfagai ne ibeo na'am ijina na'am ngati shirku billah to bo mo maga kasinaite ikoishi harjina no ya na'am ninka ne la ilaha illallah nine koisi no ki ga ganan da chimkalin koi na'am to mahagoi masin sanno fegi to ifo ti sanno be fegi yango ngati mahaifo bari ka garu gane yanga yi hagira kan si hagun da bokul kalin koi mano haifo si Allahu akbar ba fu no no na'am bukau no, no. tondi no, no. bene no, no. ganda no, da dai haikan ganayan no. no. an yasrifa al-insanu shay'an min al-ibadati li ghayri Allah. No. mahaifo bare no. ganayan harira. No. ma bare kano kwai fose kaman tun kwai. dan ga misali. No. ganayan a wani no ne ga bagun. ya din no. igonda addu'a. No. ikwai ngarayya. Yeah. ni da bai kan ngarai yango bo kul no ase hago bo mangarai amahin kai fo hansa de sekalu ko lir ko yadin no wajin bor to watkan nin kan ba sambu ne ne wali na'am wala gausu na'am wala barhama na'am wani na bo foce wala malaika na'am to ni ma bai kan ni shirku ni la ilaha illallah din ni naferi Allahu akbar wala a ago no ne ra gana yan no ne ra annazur mefu na'am ni go ga hage ceci bo no go ga hayyan ceci na'am ni ga bai kan bokul sai bokul dono boksa ceci kalin kai na'am lillahi mulku samawati wal ard na'am yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum zukrana wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima na'am hayyan bokul sai no bokul no sano kalin koi dai bo mu koi alfaga doka ne alfaga ai ka ka hayyan ceci ni gano amma dai du hayyango hai ga me furnise hai ga ya cinte to ni di hai kan in koi goino ni na no koi fo sai kan mantar koi ago ira azabhu gane yan no ne ago ira jin da kayan dangamat ki gane fallai filanaka amanin ga sidira ka daidina yani memun winga se walima ne a alfaga ma koy alfaga do amane a murado site ka daidina kurimun to wone wo ninin bonka tare aksalama tahira wasujudu da sujudi yangai da haikan yangai man da wone haikul kan gane yanno to masa no bo kul sai kalin koy hinne dalilai ka kan yanga ba kan su kabu kaban kan ikoi tabbatan dikan inga si yafa bokan na maga kasanaitin gasi inna laha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika wa man yushrik billahi ikoi ne faqad dhalla
iko subhanahu wa ta'ala ne inga ikoi inga si yafa ba mun baga kasanai tinga si amma inga ga yafa hay kan manto wodi si ya dinga dinna koi gana ni man shirku zunubi kurkan ni kwanda ikoi do do koi ba a gini yafa ya ibn adam law ataitani bi qurabil aqdi khataya thumma laqitani la tushriki bi shay'a ataituka bi mithliha maghfira ikoi ne hay anda mije ba ni kande bena da labo cinu zunubi no ni kubai kasnai dai ni shirkun dai ikoi ne ginno a cinu yafa hadde shirku sara da dai shirku sara ikoi ne ginno a cinu yafa ya dinga ikoi na ala kauli san mun ga bonse kan da dai nikan da shirku sujudu no me fugno jinda kayan no ngarai no ni na bofo ngarai kan manta koi to na baka kasanaite ni na koi wana kwayo dan inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushriku billahi faqad iftara ithman azima ikoi da bokul kan na maga kasinaite ikoi she ana zunubi bege simba kasinai wani so bai she no boye ke yende ikoi hinza no hinza afo no ina annabi isa ikoi no nyango ikoi no ikoi mo ikoi no ikoi ni chafaranti lakad kafara alladhina qalu inna allaha huwa al-masih ibn maryam وقال المسيح يا بني اسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه ومأواه النار وما للظالمين من انصار اكوينه بويدن كيانني النبي عيسى اكوينو اكويني شفا كيا النبي عيسى بومبو منني كلا هي بني اسرائيل واكوي كانتي كويو دايون كويو واغانا بو كان ماغا كاسيداي تي اكوي سي اكوي حرمان دا سي الجنه انغورا نغتي دنجي اكوي سبحانه وتعالى ني تونينتي اسين دا فابكو مايتي تونينتا تونينتا نغتي بوراكان اكوي كانينتاكا anin arzakandi anin no fahamai nima koi kafo koi fo gana kamante wadin seno aka hadisara akhluku wa yu'badu ghayri wa arzuku wa yushkar siwaya khayri ila al-ibadi nadi wa sharruhum ilayya sa'id aigataka iga koi fo sabu aigataka iga koi fo gana wadin se yani luqmana ne inga izo se ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun adhim hey ay izo masmarga kasnaite ikoi she zama marga kasnaite yan ikoi she mantakal to nya babbatano wadin sai ayatama nukta jinano ya juzu jinano ya ayatama irgonda hayan kai na gatun mefur yan do hare da jinda kai do na'am borno na alkawal sambu na'am ni ne irkoi sai da ni ai du har filana ai ga mai hauni sai walai ga yacin tenisi to inga no haya mante to lokato din mai hawo din ni gonda fondo ni mate ni ne dai ni ga te dai ga irkoi sabu har sun honda wat kan bona mai fo irkoi sai mai fo yango mante ni gonda su bani din mana te ta li kulci diga din mana te ta li kunu sai amma din na te mu hal sun hon gomni dai no ni te Allahu akbar gomni wote yan wo lokaci kulu sabiku ila magfiratin min rabbikum wa jannatin audu haka aqdi samawati wal ardh wa tarjilam jilam gomni ra ya dinga me yan wo da me fu yan wo da jingal da sargari ni na yani me fu ikoi sai amante dai ni wo ni na timmandi wo ne wo ga cabakan ni wo boje rano hal song ni wo talka no ni go ga bin ikoi ga ni go ga ngari ikoi min bina ya ni mu adu fi jinda kayan wo do na'am borno ina alkawal sambu akwai ni murado feri ni ga jindaka na'am to jindaka yan odin yalla ninno ni dikan ai gaba ai gonda murado inda irko gamara na'am ai gaba ma jindaka na'am wodin aga hago da sahabu to ba na aga hago na'am misali borno kan ni me furi irko ise na'am kan ni me furi irko ise irko ni murado feri ne da me fotin mandi ne na alman wi ni bumbo ni bonse manti jinni no ne ni ma wi mantal faga no ne ni ma wi manti ji ma no ne ni na alman no wi no ni na sarga sabu yam ikoi se wode wo isa se shanko wone wo nindin koyo gamara no zan manti bo kunno ni dangara wodin se wodin aga halal na na irge za salamu kan gogirguna tv sunna albarkantawa bon kai sai gane sunna tv wodi sai arango program bonno kan sai gane Nurul Islam Nurul Islam Nurul Islam alfaga aha atu irse ir hayin jinabon kan gati nawakidul islam ani irse afofofo hal iwaino har jina
ngana ne ashirku billah bar mu marga kisnai da irkwai wodi sai insha Allah irga kwai nukta hinkantabon har hinkantabon kanga dake ashirku billahi ga na alfaga irma kwai nukta hinkantabon to nukta hinkanta ngati man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'it to bo kanna irkwai dabo fo dan ngagame na irkwai kan nin taka ni na bo fo dan nin din kwai game boradin do no ni ibadaite boradin no ni ga ngare boradin no ni ga bile kan boradin no ga kwanda ne irkwai do na haikan a cin ga no ni ga te wo ka ne ni manan ga no ni ga nan ni ga wakala ga da haikan yanga himan da wodi to wo ne mo ga mo aga ifo aga bora alsalama tarafi mane irkwai ba nan kan borga kwaya do aga ima bor madu bor yankan yan waliyan no gausiyan da irkwai gamara ngai no ga kai wanda irkwai game wone wo nga mo aga bor alsalama tarafi nin irkwai himan da andamije irkwai mo manta andamije go ir ma sambu hun kuna president kwara no ni ga bani makwai president won shi ba haikan no ga kate hasibai gomni no wal meri no wal zagi no dole president won hahima magana nangu nangu imin fisi imabai ifo no go ga kan da ni irkwai wo ga bi abisayadi ni irkwai wo zani manka iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yashhadu dai ta mai nin ha hey nin annab muhammad ai ga moru walai ga manu fa inni qaribun ai ga manu ujibu da'watad da'i ce ka ngare ka wani ngara ai ga tuwa sai irkwai ne ana aqrabu ilayhi min habl wari ai ga manu anda mi zaka bisa ajin da kajo ya dinga fondo kulsino ne makoi ka dubo fo ka ne bor banan kan borga koi irkwai do ka dai da bor dubo kan kai nin da kai game wone aga bor addina hasara wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufaha'una inda Allah kul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wa la fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun irkwai ne iga koi yangana kan mantin koi igane borayo irkwai ne koyayo hasina fasi dorandi to di ne ise bani kan waga to yangana kan yan saran nafa hasaran dorandi man ya haula shufaha una inda Allah borayo no ga kai sai irkwai do kan konzo kadan aljanna Allah ko ine borayo ngai no ga konzo irkwai do irsin da fondo irma koy irkwai do kaddai borayo di kai sai wone wo nga mo aga borka alsalama tarayya bor ma sine ai banan kan ai ga salan dirkwai ai banan kan kaddai da bofofo inda irkwai game inda bor mun ai zunubai ba gumo ai shin ga kai ga ne irkwai sai ya ci na mai yafa alfaga fo no ga salam ba kan sai bor bun bo bo mun sai bunga alfaga bun bo na man hagu na ane wai wali fo no go ga dira nga dinga murido nga ninga talibo ikaka karute ko bon to ki karute ko bon ane nga talibo sai to ai ga irkwai mayo ce ni mo ni gaice to dinna wone te to gaba dai no ya irkwai to waliyo mu irkwai ce nga mu min ga waliyo ce to amma irkwai ce nga mu min ga waliyo ce igoga daga ce ko bon kal shaytana kaka ne murido sai ba ni boro goga irkwai mayo ce no ni gogin alfaga mayo ce ai ni shirku ni alu irkwai mayo ce ka fadin alfaga mayo hato ka alfaga mayo nan an irkwai mayo ce sahadin da amir isara alfaga zaga mandiya an kambadan an solama na katai ana sai bani a dai da sai haikanti ana sai ainan go ni sin ka bokul ma ce da man tai mayo ne ce to ni di wone wo chafaltare goyino irkwai wo da boga ce ni ga ce no gaba daya ni su bokul irkwai ne ala lillahi dinul khalis walladina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liqaribuna ila allah zulfa inna allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifu inna allaha la yahdi man huwa kadhabun kaffa iko subhanahu wa ta'ala kadhibun kaffa man huwa kadhibun kaffa iko subhanahu wa ta'ala ne
ala lillahi dinul khalis hikoy sheno adina hanan tago kan sai ka sara kan maga ka sai sara kan bo gagana kan mantin da fomai hikoy ne walladina takhadhu min dunihi bo aidin kai yanna koy yandi kan mantin koy dine ise bani kan wagoga torai wodi qalu ma na'buduhum illa liqarribuna ila allahi zulfa hiksigi gana zamin ne ngai ti koy oh ngai wo girma nan di ikoy no daga matkan din kaka ne bo kan goga waliyu fo gana din na sai amane a man ta gogi gana no hiksiga sujudi sai bo amma ngai no girma nan di ikoy to wo ne wo ikoy na ganji aga haram fanda kulsino nima ne bo annabiyan mai da alfagai iga borai man tin gai no ga kwanda boy ikoy do iga borai fahaman di ikoy fandano iga borai chawandi no woka koy gaba ne woka koy shi ba ne wokan cin da cin da niga amma bo mane ni waliyo wani seko wani murido wani alfaga wani wana gauso in ga no ga kwanda ne ikoy do to dinna wone te nina koy himandin da andamize wone mo aga bo wana addina aga kalimatu la ilaha illallah kan ni ci dini aga fi na koy bere jama'a assalamu alaikum gogir guna sunnati bobon ergo ir won program mo don rano kan sai gane nurul islam nurul islam nurul islam har hin kanta kanga bor arsalama tara feri alfagani borma bordan ninda irkoy gamara nima wasiti dan ninda irkoy gamara nima ne ni sir koy mayo ce direct ka dede nima ci boradin sai boradin mi mana ni koy irkoy ga agu haye kan yanga bar arsalama tara afiri wodi salan gogir gunno program o bankan sai gane nurul islam iddars ta canta insha Allah alfaga irma koy ir nukta hinzanta na'am ir nukta hinzanta halayga te kasalan ara nango man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita nukta hinkanta tambihi kai na fogono ir gonda bogiyan kan yan ngai wo talib yan ngai alfaga jini to isinga alfaga ngari na'am isi sujudin ga alfagai sai isi sai din ga alfagai amma din ka ka ga igo ga ngarai igane Allah in ko yayi gogin ngarai da sai ko alhaqo wal waliyo alhaqo wal bufilana bi jahi fulan ngano alfagai ne wone wo shirku no wal matashirku no alfagai ne wone isi rashe shirku amma bid'a no amma fondo no kanga kwanda bo shirku da bo ma akwai zami fo sai zambo kan da haikan sun da asali bo kan da haikan annabi mante bo kan da haikan sahabai mante bi hakki fulan bi jahi fulan filana albarka so bai sai filana alhaqo so bai sai filana daraja so bai sai a gare ikwai in zanta haya kan ga aksalama tarayi fi man lam yukaffir al mushrikeen aw shakka fi kufrihim na'am bo kam ne chafarai wo imasini sai chafai amani chafarande amani chafayandi to in gonda bo yan kai yan iga jingari ga me hau amma didi bo kan chafari no da bo ni sai chafari no imane a a chafari tare wo ikoy no ga ga chafari bai bo sai chafari bai wo din tare no ikoy ne goy filana chafari tare no kan na ce chafari bo kul kan manci mandin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam chafari no ya dinga bo kul kan mana chafari chafarandi wala ni suka yi wani chafari tarara nga mu agil la ilaha illallah fi danga matkai inna ayatina chau lakad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam ikoy da bo yidin kai yanna annabi isa ikoy no ikoy ni chafa ikoy ga ne bo rasai ni chafa ni woni mani aman chafa ya dinga ni yadda kan haya kan bo ngagoci mino wodin agabo mi agabo ikoy ka kauno ya digo ga ikoy ka kauno lakad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam boyeki nin kan ne annabi isa ikoy no kai lakar kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha boyedin kan yanne ikoy ihinza afono ikoy ne boyedin chafa ya dinga hayi hinzanta kan gabon addina feri wala ga la ilaha illallah feri boyedin kan yan chafar yanno ikoy ne chafar yanno annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ne chafar yanno annabi ne al ahdul ladhi bainana wa bainahumus sala faman takaha fakad kafa fayanka kango igami ingati ifo ingati jinga bo kanna nan bo ga chafar to bo musu koy kane a a bo musu ne a a bo ga man chafar annabi muhammad
hakikatan anebo a chafa ya dinga dabo ne amana chafa to wodi mo a gabo kala ilaha illallah bo wa qalat al yahud uzayr ibn allah wa qalat al nasara al masih ibn allah ikoni dhalika qawluhum bi afwahihim yani ikoni one wo sannono yudahinuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum allah anna yufaku ikoni subhanahu izanu annasara ne yani annabi isa ikoi izanu ikoi ne wone wo isan no ne kici dinga imayo igoga hima kase nai da boga idin kan yanchafal san nai dumo ikoi subhanahu wataala ndi ane ichafal ya dinga agatela su bon mami bon ma chafarande bo kai chafa chafarande bo akan ne inga wo ne mani yadda da chafarai wana chafarande yango to nga mu agi la ilaha illallah feo ya dinga aga tilasu aga wajibi in ma hakikan dukan chafaraidin kai subhanahu wataala ane chafayannu to aga tilasu in mo in mi chafarande in ma yadda mo chafayannu wadin so bai sai a gwanda hatta yankan diga dibo ga igate nin ma imane chafarai wo wa khasatan illa bai wo kai inda goga goro nin ma imane chafaraidin in wannan yayi zaino a chafari man tin yayi zaino inda goga goro talam tare labuno ne magu italamai no goraido amma mantun yayi zainu irin yayi zai ingati alsilamai innamal mu'minuna ikhwatun ikwai ne mu'mina ce yayi zainu alkafiruna da munafikuna baduhum awliya ubad ikwai ne chafarai da munafikai jarai charba ko yanno ya dinga igo chafarai din mantun ba ko yanno mantun yayi zainu amma goraino nin dai magu ya dinga bon masine irin yayi zaidin kin dai goga gwa ko ne ti hinzanta na jama'a ran go girguno tv su banan ta bon kan sai gane sunna tv programo kan sai irgo kandaren sai kan sai gane nurul islam nurul islam alfaga akan dairi ga ton da iri in nukta hinzanta ga haye kan yanga bor arsilama tara feri wal bin han kan gborka arsilama tare da ga tin hinzanta alfaga na ci irse ga gati bor kul kai irko ne chafarino bar mu tabbatan di bar mu hakikan di hadde ana tafattare goite ni mu tabbatan di kan bora chafarino ni mu wafaku wodin bon ni mu si irkoi aya kakau na alfaga irma koi itachan taga hale gato itachan tado alfaga ini hambaga bo foga ha agane ah zamai mana chafari chafarin di hinne nda no gai ka dina ra alfaga ini manti dinne ni mu chafari chafarin di hinne san ni yanno ni kandami hijina nin koi taran di nina annabi taran di zama koi ni chafarandi annabi ni chafarandi ni ne man chafayanno in koi tarandi yanda annabi tarandi matano na mu chafai tarino ijinano wodin banda koi ne ago chimandi yan wani shartora borma chafarai chafarandi tagutai mi chafarandi machimandin din koi waman yakfuru bit taguti wa yu'minu billah faqad istamsaka bil urwati wuthqa lam fisama laha ya dinga wone yanno itachanta haye kan yanga alsalama tare feri mani itaqada anna ghayra hadi annabi akmal min hadihi to bor kan tabbatan di wani hauni binara kane kan da fogono wala fondo fogono wala addina fogono kan bori atimme agate ba hari kabisa annabi addina to nga mogin agin chafarandi agin kala ilahi wani mana constitution fo gono kan ba arsalama tare wala tega fo gono kan bisa qur'ana danga mat kan bo fo yanga ne tega fo gono jawahirul maani dinna chauce fo habisa bo kan qur'ana chauce zamba waye wala che waye wala ikan gai banda wone wo bo raci yamu agaci ka ban hey ba amanaci dana ga inga bina abun bo a chafa ba ni dai borana mila non gabi agwasi binara a yaddan da tabbatan di kan wodin bisa qur'ana to wallahi bo a chafa na kubar to yadin mu no constitution fo wallahi fo kan an society ni yadda kan haya di ni a wana sokoni yango a wana fonda a bisa annabi wana cito to mu bai kan wodin mu inga mu an chafarandi na kubar dole kalma yadda annabi addina kakanni mantin gano kanda ikoi dona funu haikan annabi ci kul addinanu ikoi ne fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima ikoi ne zedin koyo heinin annabi muhammad
la yu'minuna ichibandi yango si tabbati hatta yuhakkimuka halimin te chitiko hainin annab muhammad fi ma shajara bainahum katun haikan kankate igamala wodi banda din chiti sai isudu kankami isudu sikka ngai wani binaira ya dinga bol kulkan yadda bofo wani chiti bofo wani fondo abisa annabi fanda ngamo gabo ka dina Allah ngama takam bofo yanga ne a akshalama tare yo fanda ga bagu annabi wana gono igu wali yi gono ig sai kai gono ijin bo igu dini yadda woni ga to ngamo agin kala ila Allah Allah akbar kan ni matabbatan du fondo kulsino kan gabo da aljanna kala da fondo dindu fanda ni sai afa hukmal jahiliyati yabbu wa man ahsanu min allahi hukman liqaumin yuqinu yalla ikoy ne yalla jahilai wani cito ni ga goida maino cito bogi kato ikoy wani cito amma man tubo kunno ga wone bai ya dinga ikoy subhanahu wa ta'ala mayadda annabi cito fanda kan annabi kande wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idha qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al khiyaratu min amri wa man ya'si allaha wa rasula faqad dhalla dhalalan mubina gadi ga ikoy cito annabi addina mayadda habisa addina kulu awadata da addina kulu haborin da addina kulu masiyar da kan addina fogo na kanto annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa addina na jama'a kan gogir guna hasuho irgo dai haye kan yanga arsilama tarai feri wal binda hankan gabarka arsilama taraira nukta ta canta kan alfaga a ciir shi gagati borma kokari borma hagwai borma sine constitution fo gono wala addina fo gono wala kalma fo gono wala har ay kan borgaci gono gabbisa irkoy diya woka kande wodin aga borka arsilama taraira arango gir gudno programo ban kan sai gane nurul islam nurul islam nurul islam woni ngagati nukta ta canta kan alfaga adidar sai idga koy nukta gonta ga zama lokacio aman insha Allah na'am nukta gonta la Allah iga gayi nodin hamba ga idi zama lokacio manu na'am nukta guwanta balin mane kanan di guwanta ngati mana abgada shay'an mimma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafa alfagaine bo kan kwanna haifo kan annabi kan de addina ra shari'a ra wo kan irkoi ne annabi sai kanda ni tomotai sai dai ni kwanna wodin to alfagaine ba ni goida ni chafa Ba ni na hayate ni chafa nisbara ni bina ni ga kwanna haya ba ni na te agin chafaranji bittifakil ulama alfaga ibun bono wafakun kakaukulsi game eh munafikai imani ce munafiki kala woki kwanna addina ni kwanna mai goga goimi yadinna igoga goyi amma ikon na goyi binera goyi binera to wodin sabbai sai ini chafarandi to yadinno annab muhammad sallallahu alaihi wasallam ame amani ma haifote ma kwanna ma wo misali minno misali dungugyan diyambo kabeno imane annabi sunna no ta kabenan ya ni makaba wo ni makaba koye wo ni mane woki goga tedini ni makaba koye wo boye kai yanga kaba hayo nimi wo amma ni mafanda kabe alfaga yini ba kanse ni fanda kaba wo ne gabo chafarandi Now, what is agatilaso aga wajibi bonga ifo bonga su kwanna haikan annab muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ni sate ni masu kwanna misali kabano ine ni makabana ni shiga kabana amma ni yadda kan annabi sunna no wone ni chabe kan no gazantano amma ni yadda kan annabi addina no ikoi ne walladina kafaru fata'san lahum wa adalla a'malu dhalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'malu ikoi subhanahu wa ta'ala ne boraidin kan yan chafa ikoi ni goye hasara ikoi ni murade hasara ifo se bi annahum karihu ma anzalallah woka koi zuman din gani kwanna ikoi wani shari'a gani kwanna wadin se fa ahbata a'malu ikoi ni goye hasara ikoi ni goye hasara zami kwanna haikam ya dinga ninkan kwanna annabi sunna nina hahara majibu ga mai hijab ga mahawa ga mane hijab dan kai dini wallahi jina ta kursi no kan tore wal madibo ga goga daga kaba gaga mahawa ga mataga ga manta gano ni gomi annabi alikoi dia gano ni go zabu koi dia no kan dami addina manti a wannome ngabun bogo ga zantan nome yadin no yadin ga bo mahagoi
ikwaine wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa ikwaine munafiqai dine waka igma koyo kai dinga diya zumandi ikwaine niga di munafiqai igagago kafun niga ikon nawo kan dikan da noya to wo ne wo a gabon chafarandi fa kullu man kanha ma anzala Allah fa amila bihi yani ikwai shi wani alfa gai ne bo kullu kan kon nawo kan ikwai ni mate waldiya ni mate amma a kunna amma a goida wa in amila bihi kafa ba a goida a chafa ifo sai dalika bi annahum ittaba'u ma ashat Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata amalahum ikwai da dalika bi annahum ittaba'u yani ma ashat Allah ikwanna wokai kai subhanahu wa ta'ala zumandi wokai kai zumandi ikwanna ikwai subhanahu wa ta'ala ne ngani goyi hasar ise ya dinga aga tilasu aga wajibi bon mata da bina fallon mai yadda kan wallahi wokai kai zumandi addina no masu kwanna din kwanna a gina addina hasar na mai ga tama ne wo gati irwane nukta ta janta nukta guwanta ga gati haikulkan irkoi diya kande ba ni sin hinga tinu ba dai ni sin da hinano to masu kwanna haya masine haya tarino masine haya haifono da haifuwani no dole no tilas no nima imani nima kimandin da haya nima haya ta nima gisini bina rani mai imani nima yaddanda manti ni ga bare haharan da no to irko dai ma dogonan dirse ai ga tama insha Allah ne wono irga kai ndi dirko ne chebe insha Allah hino asipto dirko ba irga yiga ka halirga dabu walbin halirga tun irga ya alfaga ga insha Allah amma gare sai irguno kai da bare kai goga hangane sai irko dai mi murade ferir kai mal barka dan wani cecera na na'am alhamdulillah dan gamat kan ina hayayyo sasare irkan dai kun hanna kan gaishe dai aga tilasu aksalama kulga ami mutaba na'am aga tilasu aksalama kulga ami bai hama bai haikan ga addina hasara da haikan ga addina hanse hama bai haikan dinga na tinga addina ga hasara hayayyo hayanno kan yan irgadi kan manti haikulno amma haribe giyanno kodin sai aga tilasu bo mi bai bo mu faham dai ifo sai zama wone o manti bo mane a ai ma chaukatal faga wone sai tilasai ga sai tilasu diga amma haikan gina addina hasan an sai haga tilasuno ni mi bai godin sob bai sai hayayyo tilasuno ito iguwanta hino duk subhanahu wataala ni chabe iguwa kan cindi ngamo irga kan dai irga ko subhanahu wataala ngari amir batu amir hallasi kaina kirkin ko talin mama irma goida irwan hatta ga irko min da kulya fan dai irbu kai irko mi ya fa mi suji irko taala aljanna mati she yedo irmo irko mi wi da cimandiyan irga ko ngari tiba albarkantawo irko ma albarkadan hara wodin banda ko ina boyi masidangan tivo wo igo gaga kase nai cece kan ganan tivo masu kai bo kul kan gwanin ga kaina ama kokar ka dan ama tashi sadakatul jariya bo ma je kul kan na hangan ni ga bai kan wallahi ni ga duwa sufura ya dinga bo mate addalu alal khair ka fa'ilihi bo kan na bo ga ce ka koi gomni ga wannan gomni ce bo ga ce nin da te ka kulu ikul afallon ikoi mata inda wa kul ce subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام.